mutumin da yake da kima da mutunci da sanin ya kamata ya san ciwon kansa ya san ciwon al'umma shi ya kamata a ce ya zama dan takaranka yana daga cikin waɗannan ad-daruriyatul khams shine hifzul ird tsare mutunci waɗansu suna kawo annasal a wajen tsare mutunci hakki ne na kowane jagora shugaba ya tsare mutuncin kowa to haka su ma wanda ake jagoranta an dora musu nauyin tsare mutuncin kowa kamar yanzu yadda muka ambata cikin wannan hadisi inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum mutuncinku kar ka shiga mutuncin kowa kar ka tozarta kowa kar ka cutar da kowa ka guji taba mutuncin wani musulmi to amma kuma duk rashin mutuncinka da yadda kake taba mutuncin musulmi laifinka ma al'umma bai kai kuma ka zabi shugaba da zai taba mutuncin mutane ba jama'a mun gane ka zabi shugaban da kai baka kunya a ce shugabanka ne kar ka zabi shugaban da bashi da mutunci ka zabi shugaban da kai ma baka ji kunya a ce shugabanka ne tsare mutuncin al'umma yadda shugabanku ke da mutunci haka da ku yi mutunci wannan gaskiya ne yadda shugabanku ke da rashin mutunci haka za a dinga kallon ku saboda ka 'yan uwana masu albarka don Allah mu yi makan mu fada musamman wayayyar al'umma ya kamata musan ciwon kan ya kamata musan ciwon kan musan inda muka dosa ba za mu taba gina al'ummar mu ta zama al'umma mai alkhairi ba wallahi dole sai in muna da manufa mai kyau abinda mutane suka gagara ganewa siyasar kudi ba ta ci kai dai iya dan shekarun kan nan nawa kaga wadda aka yi gwamnati da suka samu kudi yanzu suka zama abin tausayi ka isa ka kirga iya adadin su to yanzu wannan kai bai kamata ya zama maka wa'azi ba ya kamata ya zama maka wa'azi ina gama ku da Allah wannan zabe da ke gaba gare mu ina kiran ku da babban murya don Allah mu yi abin da ya kamata.